babu wani ɗan kwankwasiya wanda ya amsa sunansa ɗan kwankwasiya tun daga kan mai girma jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa kan mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf daidai da ɗigon zarra ike raina malamai. Shi duk inda ka ga mara mutunci da yaren da ike ji ake mar magana, mu kuma a kwankwasiya rashin mutunci chapter ce da mu. Duk wanda yi mana rashin mutunci muna da daidai shi, muna da sama da shi, muna da ƙasa da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf, na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa ya fi Dr. Abdullahi Umar Ganduje adalci. Kuma wannan ko a gaban Allah ya tsaye da ni ina da hujjar kare kaina a gaban Allah. Da mana ana yi tare da shi yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu. Misali ta ku ajiye tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce saraɗin. Na yi qualifying na cita amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano. Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya. Na farko sharfaɗin nan su in gaya al'ummar Kano ko kuma in ce al'ummar duniya ma gaba ɗaya. Babu wani ɗan kwankwasiya wanda ya amsa sunansa ɗan kwankwasiya tun daga kan mai girma jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa kan mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf daidai da ɗigon zarra ike raina malamai. Babu wani mutum wanda yake raina malamai a kwankwasiya. Amma magana ita ce ba wani kuma mutum da sunan malinta da za a dinga turo mar da kuɗi ta akawun. Yana zuwa ina sukar abin da ike zamo wa al'umma alkhairi, ya hau mambari a turo mar da kuɗi, ya zo ya hau mambari ya soki abin da shine izame wa mutane alkhairi. Misali, bari mu baka misali, Allah ya ji ƙar Shek Malam Jafar Mahmud Adam. Ka taɓa jin wani yana faɗa da shi a siyasa? Allah ya ji ƙan Dr. Ahmed Gumi, Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji ƙansa da rahama. Ka taɓa jin wani yana faɗa da shi? Ɗansa yanzu da yake a kai, ka taɓa jin wani yana faɗa da shi? Ɗauki a malaman Ali Sunna, ɗauki Profesa Sani Rijiyar Lemo. Ka taɓa jin wani yana faɗa da shi a 'yan siyasar Kano? Ɗauki da limamin Alfurqan, Allah ya ƙara masa lafiya, Dr. Bashir Alfurqan. Ka taɓa ganin wani ɗan kwankwasiya ko wani mutum ɗan siyasa ya taɓa ce ma ufan? Ɗauki limamin Gadon Ƙaya. Limamin Gadon Ƙaya ne yanzu. Ka taɓa ganin wani mutum a 'yan siyasar Kano ya ce ma ufan? Ɗauki Usman bin Usman a ɓangaren malaman Ahli Sunna nake gaya ma. Ka taɓa ganin wani malamin Ahli Sunna bin Usman, ka taɓa ganin wani mutum ya taɓa gaya mar wani abu? Kuma in ka ce 'yan kwankwasiya suna raina wai malamai, gaya mun mutumin da izo ya tattara haɗin kan al'ummar malaman jihar Kano, kai ba ma na Kano ba gaba ɗaya, na arewacin Najeriya gaba ɗaya, irin jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kwanan nan muka zo muka yi taro, Allah ya ƙara wa babana Sheikh Man Ɗayar Usman Bauchi lafiya, ɗansa Ituro, halifansa Sheikh Ibrahim. Malaman Ahli Sunna ya zo kwanan nan Sheikh Gera Argungun ya mutu, Allah ya ji kansa. Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauki mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tafi da su gurin su Sheikh Balalo, su Malam Kabiru Gombe, ije yi musu ta'aziyya, yi musu duk abin da zai musu na arziki. Aka zo aka yi wa 'ya'yansa ta'aziyya, aka yi iyalinsa ta'aziyya. Ahli Sunna ne wannan kenan. Yanzu ka zo ka kalli Malam, Allah ya ji kan Sheikh Man Nasiru Kabara, babana, Allah ya ji kansa da rahama, ga halifansa nan ƙariban Lama Nasiru Kabara. Ba ka ji ɗan siyasa yana gaya ma wani abu a Kano. Amma maganar da muke yi shine ba wani mutum da zai zo ya kira kansa ɗan siyasa ya hau mambari i rashin mutunci ko ice zai taɓa wannan gwamnatin da take kai 'ya'yan talakawa, take gyara musu asibiti, take kai su ƙasashen waje su yi karatu, ake gyara tituna, take hana daba, take sa mana fitilu, take gyara yau sama da makaranta guda 600 a tsohuwar gwamnati da suka siyar mana da filayenmu. Yau wannan gwamnatin duk ta dawo da 'ya'yan talaka kawai saboda ya iya rashin mutunci, yana amfani, ana turo mar da kuɗi, 'yan gandujiya suna turo mar da kuɗi ya hau kan mambari cewa rashin mutunci. Wannan abin da kuke da janyo malamai a jika, wai hukuncin kotu ne muku ladabi yasa kuke yi, da can me yasa ba ga bari ka ji lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamna yake kirawo Sheikh Yahaya Jingir daga Filato, ya kirawo Sheikh Man Ɗayar Usman Bauchi, shi yana gwamna, ya je ya ɗauko manya-manyan malamai su Balalau, ya zo ya haɗa su, ya haɗa kan malamai. Hukuncin kotu ne? Ai ba magana hukuncin kotu ba ne.
mu tsakaninmu da malamai sai mun gansu mu girmama su mu daraja su duk ɗan kwankwasiya tsakaninsa da malami. Yanzu baka ga aran momi baka gane baiwar da Allah yi wa Kano ba. Aran ma sama da mutum 1000 ne suka je gidan jagora za a tantance su, waɗanda ba su yi firamare ba su yi sakandare ba, karatun alkur'ani suka iya, za a sa su a firamare, za a sa su a sakandare, daga nan har jami'a makaranta alkur'ani. Waye i fito da bawa tsangayu kuɗaɗe makaranta alkur'ani, tsangayu guri local government a lokacin ana gwamnati ake zuwa ake ba su abinci, a ba su kuɗi, in ba mai girma gwamna Rabiu Musa Kwankwaso. Yana gwamna waye ije makarantun islamiyoyi a local government ɗinmu, Islamic Center local government 44 waye yayi? Ba Kwankwason bane? Malam Aminu Daura ba malami bane? Za a ga Malam Aminu Daura izala ne? Duk wani ɗan Kano wanda ya san me ake kira Kano, ɗan Kano ya san waye Aminu Dina Abubakar. Allah ya ji kansa da rama. Su ne ahli sunna na farko a Kano. Yau gashi nan ɗansa shine mataimakin kwamandan Hizba. Me faɗa da malamai? Ba wani faɗa da maganar malamai. Muna faɗa ɗaya da 'yan ƙalaƙatu, 'yanci da siyasa. Su karɓi kuɗin 'yan gandujiya, saboda yanzu wannan lokacin ba na kashin mu raba bane, su hau mambari su yi rashin mutunci. To kuma ba wa'annan ba, da su da iyayen gidansu. Wallahi al'azimu, duk mutumin da ya ce zai zo ya kalli mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ce zai ce masa uffan akan rashin mutunci, ko so 500 ko so miliyan 5 ko so miliyan 5,000 aka haife shi, sai mun gaya maka baka isa ba in dai a Kano kake. Ga Malam Musa Asadu Sunna na Kaduna baya yin mu, amma da gaskiya ta zo akan mu ya faɗa cewar mun kai ɗalibai mutum 1001 za mu kai su, mun yi auren zawarawa, kuma ijawo aya da Allah ice ku aurar da zawarawa, ku aurar da 'yan mata, amma ba yin me yake ba. Amma da gaskiya ta zo ya faɗe mu. Malam Musa Asadu Sunna na Kaduna na gan shi, ba wani malami da muke rigima da shi kaf Najeriya, tsakaninmu da malamai na ahli sunna, da malamai na tijjaniya, da malamai na yanzu ɗauki Sheikh Kasuyuni Man Nasiru Kabara, ba malami bane a Kano. Ɗauki Bazallahi Man Nasiru Kabara, ba malami bane a Kano. Duka waɗannan mutanen da nake lissafa ma, shi yau ko kwana 3 babu limamin masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da yake Kofar Mata, ba wanda bai san shi ba a matsayin malinta. Shekara 40 ko 50 a Kano, kowa ya san limamin masallacin Kofar Mata malami ne, yana gidan jagora injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ga gida shai mai wula, shai mai wula, dan gidan malam shai murigayi babana shai mai wula, Allah ya ji kansa. Gashi nan kullun yana tare da mai girma gwamna injiniya da Rabiu mai girma gwamna Abba Kabiru. So da haka ba maganar malinta ake yi. Malami duk inda muka gan shi mu ɗan kwankwasiya girmamawa ce da mutuntawa. Amma me yasa ba za ku dinga tusa harshe ba ga waɗanda kuke ganin kuna da sabani? Baka ganin aka yakan watakila ma kuma su da tafiya kamar yaya? Wai ana cewa kamar kuna amfani da kalaman da suke da akwai kausa harshe a ciki. Kamar wa'anne? Wai in kun tashi yin martani ga waɗanda kuke ganin kuna da sabani. Su waye wa'anda muke martani? A nan fa wani mara mutuncin yaro izo da Katsina yake cewa da Kwankwasa tsula. Ko baka sani ba? Duk gwamnonin garin su ba wanda ya ce tsula. Ko baka ji ba? Aka yi waka kuma 'yan gandujiya suka zo suna sawa. Ko baka ji ba a Kano aka yi wannan kuma suka zo suna sawa. Ana cewa tsula ya sallama, ana yin waka, wani yaro ya zo saboda ya iya rashin mutunci. Don haka duk mutumin da izo, kaga sharfaɗi ita siyasa, bari a gaya ma, mun gaya ma mun daɗe muna yin harkar nan. Da yaren da kake ji da shi za mu yi ma magana. Yanzu idan na je gurin Bature ina ma magana da wannan yaren da muke magana da kai, ba zai ji ba, saboda ba yarensa bane. Shi duk inda ka ga mara mutunci da yaren da ike ji ake mar magana. Mu kuma a Kwankwasiya rashin mutunci chapter ce da mu. Duk wanda yi mana rashin mutunci muna da daidai shi, muna da sama da shi, muna da ƙasa da shi. Duk abin da ka sani Kwankwasiya kamar barikin soja ce, har teloli muna da su, shushana muna da shi, ba abin da ba mu da shi. Masu ɗinkin hula muna da shi, masu yankan farce muna da shi. A ita Kwankwasiya barikin soja ce, komai ta haɗa da direbobinta da komai nata tana da shi, da malamanta da komai. Amma kasantuwar kai malaminta ne kuma baya sa mu ganin darajar wani wanda ba malaminta. Kawai tsakaninmu da kai, yanzu kamar misali akan maganar da
ku yan jaridu ake ta yada an ba da ni mun yi hayaniya da wani. Ai akwai mataimakin sa yana nan dakta ne yana limanci a masallacin Turai. Wa'azin sa yake yi mu saurare shi. Ba mu da matsala da shi. Mu ji shi. Amma ba zagin da bai wa mai girma gwamna ba cin mutuncin da bai kwankwasiya ba. Amma ina ruwan gwamna da shi. Ina ruwan mu ne muke da gwamnati amma muka zuba mu ido ya ci gaba da abin da yake. Idan zai yi so 1000 billahi lazi sai mun yi so miliyan 1000 kuma sai mun dora mu da alakoro. In dai zai ce da gwamna bai isa ba ko i wani zambo ko i wani ƙarya da addini sai mun gaya ma ƙarya kake yi baka isa ba. Muna nan akan wannan matsayin ba gudu ba ja da baya. Ba za mu saurara ba daidai da minti ɗaya. Duk wanda izo a Kano yadda al'umma Kano suka zo suke ganin wannan ayyukan na ci gaba na arziki, wani mutum izo a dinga turo mu kuɗi daga Abuja, yan gandujiya barayin Kano da yan gawuna iskomin su je su gaba da tuwonsu da toyo wainansu, ka zo kana goyon bayan wa'annan ka ce wai za mu tsaya duk wannan abin da kuke yi kawai shuga ne domin ta riga ta tabbata. Magana ake ta hukuncin kotu fa. A saura kira suna ganin akwai haske za su kare yin nasara a kaga hukuncin kotu duk abin da yake gaban kotu ba za ka iya cewa ga abin da zai faru ba. Amma dai abin da muka sani shine Allahn da iba Abba Kabiru Yusuf shine Allah la takuzu sunnatun wala law, baya bacci baya gengedi, yana nan. Kuma ina tabbatar ma albarkacin Annabi Muhammadu zai ci gaba da zama yi masa gata. Mutum ne mutumin kirki mai tausayi mai jin ɗan al'umma. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ɓarawo bane, ba wani abu da yake gabansa in banda wannan jihar tamu, mutunci da girmama al'umma. Ka gane ba zuwa muka yi dan mai arziki ko mu ibi motoci a gidaje, duk ba wannan bace matsalar mu. Kowa dai a jihar Kano yau kwana 100 da wani abu ya ga abin da aka yafi na shekara 8. A baya daba, kwacen waya, a baya sai da asibiti, a baya sai da makarantu, a baya sai da filayen mutane, a baya sai da kasuwanni, a je gaban bakin rumfarka a kofar bai a siyan ma da gaban rumfarka, a koro yan layin ta ambu bakin hanya har yanzu suna nan a ƙasan gada, a je a yanka masallaci a siyar, a yanka asibiti a siyar. Wani mutum da matarsa da 'ya'yansa yana zaune kuma ba abin da za. To yanzu duka wa'annan abubuwan yau a jihar Kano babu. 'Yan fansho a yanke musu kuɗi, ma'aikata a yanke musu kuɗi, zalunci mataki a tsohuwar gwamnatin Ganduje haka aka dinga. Amma yanzu duka wannan abun Allah ya share mana shi a Kano. Allah ya kawo mana alkhairi mai mutunci, ɗan asali wanda daga kansa zuwa kan kakansa na 12 din magana Kano kake gaba da bayansa, ba haɗa ba. Sai kuma a zo a danno mana haɗe wane daga can kake wane daga an ma rasa daga inda suke. To ba wannan gwamnatin muke ba, magana ake ta mutumin da duk lalacewa ba zai bar abun kunya ba domin dangi sun yalwata, za a dinga ganin sa ana goranta ƴaƴansa ko danginsa ko ƴan uwansa. Ya fito da katsatso mai kyau, shine injiniya Abba Kabiru Yusuf. Kuma muna nan yadda muka yi alƙawari tsakaninmu da girman Allah, wannan rayuwar tamu za mu ci gaba da kare wannan tsarin da muka yarda da shi, kuma ko ranar alƙiyama in Allah ya tambaye mu muna da hujjar kare abin da muka yarda da shi. A ƙarshe an cewa har yanzu ba a ji ka bayyana ficewarka daga APC ba. Ni na ga ma ni ba magana APC nake ba, ni ko magana wani abin nan. Tsarin kwankwasiyan ne na fahimci yafi tsarin APC adalci. Billahi la ilaha illa huwa mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf, na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa yafi Dr. Abdullahi Umar Ganduje adalci. Kuma wannan ko a gaban Allah ya tsaye da ni ina da hujjar kare kaina a gaban Allah. Yafi Ganduje tausayi, yafi shi imani, yafi shi kare haƙƙin ɗan adam, yafi shi kiyaye dukiyar al'umma. Kuma wallahi al'azimu ba ɓarawo bane. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf bai zaka iya ɗauko wani abu daidai da na naira ɗaya a dukiyar Kano a cewa ya karkatar da ita don biyan buƙatar kansa ko ta 'ya'yansa ba. Magana APC ake ba, mu yanzu Kano pest a matsayin mu na mutanen da aka haife mu anan, aka haifi kakanninmu. Kano ce farko. Wani wanda zai zo kuma muƙiyin Kano faɗa muke da mutum biyu. Da muƙiya Kano, ka fahimce ni, akwai muƙiya Kano wanda su 'yan Kano ne amma ba sa son Kano. Burin su ƴaƴansu su arziki a ibu. Wannan kai mutanen da ake kasashen waje ba sa so, sai da ya zuba ƴaƴansu a kai su Egypt, a kai su London da kuɗin al'umma. Wayannan kuma ƴan Kano ne, muƙiya Kano.
akwai kuma barayin Kano waɗanda su kawai burinsu a ba su kuɗin Kano su sata. Sai kuma waɗannan 'yan iskomin ɗin nan yaran nan duk gasu nan yara ƙanana. To wannan abin da ya sa su ba ma ana ta tasu na mu yanke musu hukunci. Ba sa cin mazaɓinsu, ba sa cin akwatunansu, ban sanya ake siyasa. Kawai su je su gaba da toye-toyensu, su ci gaba da ce da tuwonsu ana aikansu. Ku daina ma sauraron waɗannan, duk ba 'yan siyasa ba ne. Siyasa tana kwankwasiya, jin ƙai yana kwankwasiya, imani yana kwankwasiya, kishin Kano yana kwankwasiya, adalci yana kwankwasiya, girmama malamai yana kwankwasiya, tausayi yana kwankwasiya, gyara asibiti kwankwasiya, gyara makarantu kwankwasiya, gyara tituna kwankwasiya, hana daba kwankwasiya, sa fitilun kan titi kwankwasiya, kai yara ƙasashen waje kwankwasiya, ebo arammomi a koya musu karatun zamani kwankwasiya, a aurar da zawarawa 3,000 da wani abu kwankwasiya, a ƙasa da kwana 100 ko sama da kwana 100 da wani abu. Duka mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya yi. Wa ka taɓa jiwa a gwamnatin jihar Kano taku yau an ce mai riƙe da mukami ya je ya siyar, saɓanin da wani ya sai da can wani ya sai da nan. Da haka a ƙarshe muna kira da al'ummanmu, in muka ce al'ummanmu su ne al'ummar jihar Kano, musamman mata da ƙananan yara. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tanadan muku hanyoyin yin arziki. Yanzu kwanan nan sati mai zuwa za mu zo mu rabawa mata jari, iyayenmu mata, mai awara, mai wake da shinkafa, mai sai da doya, mai sai da kowace za ta je ta yi, in ji mai girma gwamna. Aure an yi shi sama da mutum 3,000, kowace an ba ta jari, arziki ya yaɗu. Ma'aikatan gwamnati kowa kwana 28 ya ji albashinsa. Ma'aikatan fansho waɗanda suka yi ritaya su ma kwana 28 kowa ya ji albashinsa. Yanzu akan kuma biyan su garatuti muke, banda bashin fa da aka ban mana naira biliyan 350. Yanzu ga yanan yau mu yi magajiri mun gado, yau din nan ya kama wani shugaban wannan kamfanin wanda suka je Lamash din nan da suka je suka dinga sai da daula. To yau gashi nan an kama shi ana cajinsa da naira miliyan 2,000 ya sai da filayen Kano. Yau aka kama shi a airport yana hukumar mu yi magaji. To ɗaya bayan ɗaya da ƙarfin ikon Allah sai Allah ya tona asirinku da ku da magoya bayan ku inda suka cutar da Kano da al'ummar Kano.